Kin ta tuji irin wanda ba da kyakkyawan fata irin wanda.
ya aka milmili muke ci mu da muke da kudin galiman ya ba muke kyakkyawan fata nace natsuwa isa kifaye salatin annabi la ilaha illallah karatun alqurani abinda liman ya rayu akai kenan saboda ka fatar za ta fita kowa ke bai taku kwana da wani a zuciya ba bai ta umma na hasara ba in yaji labarin wani ya samu abin alheri ko bai san cewa zai maka addu'a kuma haka bai taku kwana da wani a zuciya kuma wasiyar da ya bar mana kenan kuma mai hakuri ne wasiyar da ya bar mana kenan yace ayi hakuri da mutane ayi hakuri yace ba kana jin wasiyar da bakaran ta ne in ya taba ma wani laifi don Allah a yafe masa shin a taba masa yaya Bari bana. Bari bana.